Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, da Allah ka daure ka danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shehi Idris Abdulaziz zai ci gaba da zaman gidan kaso saboda tsaiko da aka samu a belinsa. Rahoton da muka samu ya bayyana hakan ne yadda aka ci gaba da tsare babban malamin jihar Bauchi. Zarge-zarge da yawa ce malamin zai ci gaba da zaman gidan kaso duk da an samu belinsa a baya, kuma an samu tsaiko. Zuwa yanzu an umarci kotu da ta mayar kotun musulunci ta mayar da bayanan shari'ar zuwa kotun tarayya da ke zamanta a garin Bauchi. Jihar Bauchi fitaccen malamin addinin Islam a Bauchi, Dr. Abdullahi Idris Abdulaziz Dutsen tashi ci gaba da zaman gidan ɗan kandi bayan sake jinkirin belinsa. Ranar Talata ne kotun ta sake zamanta bayan shafe kwanaki 30 tare da malamin a gidan yarin Bauchi. Lauyoyin wanda ake tuhuma ƙarƙashin jagorancin barista Abubakar Sadiq sun shaida kotu ba ta da hurumin ci gaba da tsare shari'ar, kasancewa an ɗage ƙaran zuwa babbar kotun tarayya da ke garin Bauchi 7 da ke Bauchi. Ku ci gaba da bin mu cikin wannan tasha tamu mai albarka, za ku ji yadda ake ciki. Da Allah a daure a danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa.